Assalamu alaikum warahmatullah. Ya barkam da sake saduwa da kowa wannan sabon bidiyon ni ne na Umar UUBJ. Insha Allah don ka saka kasance da wannan bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe zan gaya maka kuɗin da zaka danna ka sai data mafi sauki a layin ka na MTN. A wancan bidiyon dai duk gig daya zaka sai shi a 318 kuɗin shine *121*2 in ban manta ba hash shine zaka samu wannan data. Amma na yanzu kuma na samu muku wani hanya wanda yafi wannan din sauki shine zaka iya sayan duk gig daya akan naira 200 kashal. Abin nan 1.2 ma zan ce 1.2 gig akan 200. Sannan kuma zaka iya sayan 600 MB akan naira 100 ko kuma ka sai 3.2 gig akan naira 1000 kashal. In ka lissafa zaka samu kusan duk gig daya zai kama naira 300 kenan. Kaga dai har yanzu wannan kuɗin yafi na wancan bidiyo sauki. To yadda dai zaka sai wannan datan shine kafin nan dai mu fara bidiyon dan Allah ka danna bidiyon liking domin yin liking zai sa bidiyon ya yaɗu sosai yadda mutane da yawa za su amfana da dalilin ka. Bayan kuma ka gama kallon bidiyon sai ka sharing bidiyon ta WhatsApp da Facebook domin wasu ma su samu daman zuwa su kalli bidiyon su amfana. Yadda dai zaka sai wannan datan shine da fari zaka sa kati ne a layin ka. Bayan ka sa wannan katin sai ka danna *121*1# sai kai sending. Za a nuna ma zaka sai abin nan 600 MB akan naira 100 sai ka saya. To in ka saya in ka gama cinye wannan datan zaka kuma ƙara sayan the same wannan data 600 MB akan naira 100 kashal. To amma kuma in ka sayi wannan datan 600 MB akan naira 100 shi one day ne zai expire cikin one day. To saboda haka kuma kana so ka ƙara sayan wani data domin misali wannan din ba zai ishe ka ba, to zaka danna the same *121*1# za a nuna ma za a saida ma 3.2 gig akan naira 1000 kashal. Kaga to shi kuma in ka lissafa kusan zaka samu duk gig daya kusan 300 ne ko in ce 200 da irin 90 da wani abu haka zai kama kusan dai 300 ne kawai. To kaga dai wannan har yanzu yafi na wancan bidiyon sauki sosai. Ka taimaka kai sharing bidiyon nan sosai a group tsaron da kake ciki na WhatsApp da Facebook domin wasu masu amfana. Nagode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.